Ni bakan soyayya na tafi bana amsa kira ko za a yi rai da zuciya ruhi sun zaku ba su gane gatse ko tsautsayi duka jiki na bar miki sahiba kada ki bar ni na zama mai laulayi shi dai so ya riga ne a gare ni ke ce zaki lamuni idan so cuta ne ke ce zaki zamar mini magani. Da ke nake so mi aure a raina ba wata bayanki idan na saki idanuna sai in ji na shiga wani shauki kyawun ki surar ki kalaman ki su suke rikita ni ina gunki ina mance kai na kinki dumani ni dai ina son ki kin ji zo kamani. Oh, no, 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 no.